Alhaji dogon barau shi kenan ina kwance can gida lokacin ina nan cikin filin koko da iyalina shi kenan can zuwa karfe 10 ina kwance sai na ji ana tassan ko da na tashi ne na ga da Samira da Nana shi kenan sai sun ka ce malam na ce kaka mi an kai ce wallahi malam an baka umuli kashi wani ga ta ya bugi ke umuli umuli ga mata kauna ballage na ce an ka bugi ke ta da girmanta ce wallahi ni tashi ne ni saka riga na ɗauko sanda na taho wurin rikici in gaya maka da ni taso yaran ga da ita umarar da an ka bugi ke mun ka taho mun ka shigo wacce hanya ta gidan giya ni zo muna tahe da mun ka zo gab da mutuna shi kenan wanda ya yi bugu sai ita wadda an ka buga ta ce ingane da zabarmanci ta ce ga hisan shi na zamne in gaya maka tobar kalla ka zo ka ga yaro ya ɗau ƙarhe gaban nan nashi wadda ka san ya game na rantse da Allah ko da ya tashi tsaye ni dibai na gibi girma ne ni dibi sama ne da ƙasa ya ce umaru wani na buge ki ta ce min gashi nan miki ni ce to bari in gaya miki umaru in dai ba ƙara miki zai yi ba ta yi bar mu Allah harka ta lalace na rantse da Allah billahi to ina zan kama mai shi kenan in gaya maka sai ya rantse da Allah na dibi yaron ga ya tashi tsaye ni ce yaro yanzu kai kabbage wagga ya ce mini ya gaya musu su bar biyu nan karfe 10 su bar biyu nan nace yaro kaga taho wagga faɗa na ni taho amma dai faɗa bai sai dai mu bar mu Allah ya ce to baba ka ga dai wanda nake yan abin na yi ka kai nazari a ni ce bai yi shi kenan ko da muka komo wai su yara ɗiyan na da Samira da Nana wai sai sun ka zaka suna faɗa mana nan gida mala aga hamburu ni ce ba hamburu ba ko na gaba ga hamburu ya akwai shi cikin zamanci ku biɗo shi ne ce ya hamduru a ne ce an ƙi faɗan kai ne ce wurin san zan kama mi zan kama kawai zami ka hita mun ba ina wallahi wannan in ya bugan ban tashi kashi ne ce ba hamburu ba ne ce ko na gaba hamburu akwai ne ce an yi yanzu shi na ne ka bi ɗan zuwan ɗauko hoto da shi lahiya shi ba shi mutum suna nan gidan giya